YouTube ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake samun kuɗi a intanet. Ga lissafin yadda masu channel ɗin YouTube suke samu. Na farko, Google tana biyan kuɗi kashi 68 daga cikin 100 na kuɗin da masu sa talla suka biya ta. Wannan yana nufin a misali idan Google ta karɓi dala 100 akan talla, Google za su ba wa masu channel dala 68. A wani lokacin kuɗin da masu YouTube suke biya akan talla yakan bambanta, yana tsakanin dala 0.1 zuwa dala 0.30 a duk kallo ɗaya da aka yi wa bidiyo. Yawanci yakan zama dala 0.18 a duk kallo ɗaya da aka yi wa bidiyo. A ƙiyasce channel takan samu dala 18 in aka kalli bidiyo mai talluka guda 1000. Kuma yana da kyau a sani cewa yawan kuɗin da YouTube za su biya mai channel ya ta'allaka ne akan abubuwa kamar haka. Na farko, adadin kallon da aka yi wa bidiyo. Na biyu, adadin clicks wato dannawa da aka yi wa talla wanda yake kan bidiyon. Na uku, ingancin tallan da aka ɗora akan bidiyon. Na hudu, tsayin bidiyon da aka kalla. Wannan shine a takaice abin da masu channel suke samu a cikin YouTube.